kashe aure ba. Kashe aure ba. Da hankali da tunani ɗan riko ba zai kashe aure ba. Inda lafiya a jikin kowa da arziki a gari almajiri ba zai rasa noma ba. Akwai babban bayani, akwai zance gare ni to in jinkiya na da muni ai kare ba zai mata kushe ba. Karki sani in tuna baya dan da yoyowar haka yar baba. Karki sani in tuna baya dan da yoyowar haka yar baba. Yarinya ba kike so cikin gaya ne baki da baki baki da baki. Nake takun ban haushi da kai nake fuska je kaushi dan zakan ya dole ka gaushi dole ka gaushi yake zaka tuna. Hanyar da ni na biyo kutani na san akwai ta da amfani, kowa ya sani ai zahiri ba na suka. Allai da tsaurin da kike wannan wakar da nake tasirar mace ce take ke kuma kushewa kike dan Allah ku je yan uwa. Dama rawar yan mata kadan su suke kaka, ko ku zo ku ga
kwas-kwas da kwalisar mata. Kwantar da hankalinki Hafsata, domin na baki da kan yarda ta. Hafsatu sanni ya mai zarinta, kyakkyawa mai mutunci ba shakka. Banda komai kuma ni kan banda kowa, kai kadai na rike a raina, kaunar ka nake yabawa. Gaisuwa mai ɗeba kewa a gare ka bin yabawa, inda kai ba na bushewa, ba kishi kuma babu yunwa. Da bazar kowa da ni da kuma rike kawararwar da ke hana ta baba. In kin amince da ni yar uwa sai an jima na gaji yar baba.